gyara zama domin ku ji sauran dabarar da ta rage wa jam'iyyun hamayya a Najeriya. Muna roƙon ku taimaka ku yi share din wannan bidiyo sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji dabarar da ta rage wa jam'iyyun hamayyar da suke a Najeriya domin fuskantar zaɓe na shekara ta 2027 mai karatowa. A ranar Laraba 31 ga watan Disamba ne tsohon dan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a zaben shekara ta 2023 Peter Obi ya sanar da sayo shekarsa zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC. Obi ya bayyana haka ne a wani taro da magoya bayansa da shugabannin siyasa suka gudanar a Enugu, babban birnin jihar Enugu. Da yake jawabi a taron, Peter Obi ya ce bayan watanni na tuntuɓa da tattaunawa da su da wasu waɗanda ya bayyana da sauran shugabannin yankin kudu maso gabas sun yanke shawarar shiga ADC domin haɗa ƙarfi da sauran jam'iyyun adawa. Ya ce burin shi shine ceto Najeriya daga mummunar shugabanci tare da yin duk mai yiwuwa domin daƙile magudi da murɗiyar zaɓe a shekara ta 2027. Sannan tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya Atiku Abubakar ya yi maraba wato da zuwan su jam'iyyar ta ADC. Manyan shugabannin siyasa daga sassa daban-daban na kasar da wasu tsofaffin gwamnoni da manyan jigajigan siyasa ne suka halarci taron, labarin da ake ganin ya ƙara ƙarfafa yunkurin haɗin kan 'yan adawa domin fuskantar zaɓe na shekara ta 2027. Sai dai sauyin shekar ta Peter Obi ta zo a daidai lokacin da ake ci gaba da tafka muhawara kan yadda ake ta rububin komawa jam'iyyar APC mai mulki, inda wasu ke tambayar shin jam'iyyar hamayya za su iya wani kataɓus kuwa? Shin PDP ta mutu ne yanzu? A ranar 1 ga watan Janairun sabuwar shekara ne gwamnan jihar Plateau Khalif Muftuwan ya sanar da ficewarsa daga PDP, sannan a ranar 2 ga watan Janairu ya sanar da komawarsa APC. A babban zaben shugaban kasa na shekara ta 2023 PDP ce ta zo ta biyu, inda Bola Ahmed Tinubu ya doke Atiku Abubakar. Tuni Atiku ya fice daga PDP ya koma ADC, sannan wanda ya mara masa baya a takarar Ifeanyi Okowa ya koma APC. Haka kuma a zaben PDP ta samu gwamnoni da dama da sanatoci da 'yan majalisar tarayya, amma yanzu jam'iyyar ta rasa wasu jigajiganta. Gwamnonin PDP bayan babban zaben shekara ta 2023: na ɗaya Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa, na biyu Bala Muhammad na jihar Bauchi, na uku Khalif Muftuwan na jihar Plateau, na hudu wato Agu Kefas na jihar Taraba, na shida Dauda Lawal Zamfara, sai na gaba kuma sai Makinde na jihar Oyo, sai Simina Layi Fubara na jihar Rivers, sai Ademola Adeleke na jihar Oshun, sai Umo Eno na jihar Akwa Ibom, sai Sharif Aborigboyi na jihar Delta, sai Peter Mba na jihar Enugu, sai Doyi Diri na jihar Bayelsa. Waɗanda suka rage yanzu a PDP daga Janairun shekara ta 2026: na farko Ahmadu Fintiri na Adamawa, sai Bala Muhammad na Bauchi, sai Sayi Makinde na jihar Oyo, sai Dauda Law na jihar Zamfara. Bayan gwamnoni akwai kuma jigajigan 'yan siyasa da sanatoci da 'yan majalisar wakilai da dama da suka fice daga jam'iyyar, inda wasu ke ganin ta fara sauka daga mukamin babbar jam'iyyar adawa a kasar. Bayan haka kuma jam'iyyar na fama da rikici, inda yanzu haka ake jiran ganin ko hukumar INEC za ta amince da shugabancin jam'iyyar a ƙarƙashin Kabiru Tanimu Turaki. Ana dai tunanin akwai yiwuwar jam'iyyar za ta iya ƙara rasa wasu daga cikin jigajiganta nan da wani lokaci, musamman saboda rikicin shugabancin da kuma rashin tabbas da wasu ke gani a tattare da ita. Sauran jam'iyyun hamayya ba PDP ba ce kawai ta shiga rudu a cikin jam'iyyun hamayya a Najeriya, inda su ma jam'iyyun Labour da NNPP da ake gani suna ɗan tagomashi suke ta fama da rikice-rikicen cikin gida. Tuni rikici ya barke a cikin jam'iyyar NNPP, inda aka fara raɗin cewa gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine kadai gwamnan jam'iyya, na yunkurin komawa APC, lamarin da ya haifar da baraka babba. A ɗaya bangaren kuma babban jigo a jam'iyyar Labour Party Obi shi ma ya fice ya koma ADC, sannan wasu sanatocin jam'iyyar suka fice, wanda hakan yasa ita ma ta fara tsilla-tsilla. Haka kuma jam'iyyar Labour na fama da rikicin shugabanci, inda yanzu haka ɗaya tsagin shugabancin a ƙarƙashin Julius Abure ta ce umma ta gaida Asha, inda ta ƙara da cewa yanzu ne za ta samu sukuni. Ita kuma jam'iyyar NNPP ana ganin tana fuskantar barazana mafi girma a tarihinta, lamarin da wasu ke ganin zai iya jawo wato watsewar ta matukar bata iya tsallake wannan sabuwar barka ba. Sannan ita ma tana fuskantar shugabanci, lamarin da wasu ke ganin har yanzu akwai saurari na akaba. ADC za ta iya? Bayan komawar Peter Obi jam'iyyar ta haɗaka da ganin irin marabar da Atiku Abubakar, sai aka fara tattaunawa yadda haɗakar manyan siyasan biyu za ta yi kyau domin fuskantar APC. Sai dai 'yan Najeriya na yin tambayar cewa wane ne a cikin jigajigan 'yan siyasar da ke cikin jam'iyyar ta haɗaka zai yi wa jam'iyyar takarar shugaban ƙasa domin
kalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu wato na jam'iyya mai mulki ta APC a shekara ta 2027. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar wanda ya yi takarar neman shugabancin kasa sa hudu da Peter Obi wanda ya yi takarar shugabancin kasa a jam'iyyar LP a shekara ta 2023 da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amechi tare da wasu gaggan 'yan hamayya su ne ake tunanin suna neman tikitin jam'iyyar. Wannan ya sa jam'iyyar wadda masana ke ganin za ta karbi wasu sababbin bakin za su fuskanci babbar barazana zaɓin wanda zai mata takarar shugaban ƙasa a babban zaben shekara ta 2027. Magoya bayan Peter Obi dai suna ganin shine zaɓin su, inda suke ganin shine yafi cancanta. A ɗaya gefen kuma magoya bayan Atiku Abubakar suke ganin tsohon shugaban ƙasar ne yafi dacewa da takarar. Ana dai ganin babbar matsalar da ke gaban ADC ita ce ayyana bangaren da ɗan takarar shugaban ƙasa zai fito, musamman ganin yadda 'yan kudancin Najeriya suka ganin suna da sauran lokaci. To ina mafita? Duk da cewa sauye-sauyen jam'iyya ba sabon abu bane a siyasar Najeriya, ana kallon faruwa hakan a yanzu a matsayin mafi tasiri saboda yadda duka manyan jam'iyyun adawa ke cikin rikici. A wata tattaunawa da BBC ta yi da Farfesa Abubakar Kyari, masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Abuja, ya ce nan gaba idan ba a yi taka tsantsan ba Najeriya za ta iya komawa ƙasa mai jam'iyya ɗaya. Farfesa Kyari ya ce ya kamata yayi jam'iyyun hamayya su rika haɗuwa suna gangami domin kwace mulki daga jam'iyya mai mulki, amma saboda lalacewa da rashin haɗin kai na 'yan adawa sai ya zama akasin haka ne yake faruwa. A game da abin da ya kamata a yi, Farfesa Kyari ya ce 'yan adawa su yi gagarumin yunkuri domin ganin hakan bai ci gaba da faruwa ba, kuma su ma su fara zawarcin manyan 'yan siyasa daga APC, ganin cewa ita ma jam'iyyar mai mulki tana fuskantar korafe-korafe da rashin gamsuwa da yadda abubuwa ke wakana. Shi ma Farfesa Abubakar Mu'azu na Jami'ar Maiduguri kuma darakta a cibiyar diflomasiya da ci gaban ƙasa ya bayyana a wata tattaunawarsa da BBC cewa ita ma APC haɗaka ce aka yi domin kayar da PDP. Kamata ya yi jam'iyyun hamayya su tsara gidansu ta yadda za su ja hankalin masu zaɓe. Ai da babu APC ba ita ke mulki ba, daga baya ne wasu suka haɗe suka kayar da PDP. Ya kamata su yi la'akari da cewa duk wanda yake kan mulki yana so ya ci gaba, ya rage nasu su san dabarar da za su yi domin kwace mulki. Ko APC na da hannu a rigimin 'yan hamayya? Wata magana da ta daɗe tana yawo a tsakanin masu bibiyar harkokin siyasar Najeriya ita ce zargin cewa gwamnatin tarayya da APC tana da hannu wajen shirya rikice-rikice da jam'iyyun hamayya suke fuskanta. A game da waɗannan zarge-zarge, a wata tattaunawa da BBC, Farfesa Kamilu Sani Fage na Jami'ar Bayero ta Kano ya ce akwai ƙamshin gaskiya a zargin. A cewarsa, gani yadda abubuwa ke faruwa ba za a yi mamaki ba idan an ce jam'iyya mai mulki na da hannu a rikicin, ko dai ba ita wato ta kirkira ba, zai iya zama tana da hannu wajen rura rigingimu domin ganin ba su kare ba. Haka ake yi a siyasar Najeriya, inda kowace jam'iyya take kokarin rushe abokiyar hamayyata ita kuma ta gina kanta. Farfesa Fage ya ce ko a zaben shugaban kasa da aka yi tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar, Wike ya yi kokari domin tabbatar da jam'iyyarsa ta kafa gwamnatin jiha, amma ya ki bayar da goyon baya wajen kafa ta tarayya. Ya kara da cewa rigingimun suna yawa ne saboda yawancin jam'iyyun ba su da aƙida, kawai mutane suna shiga ne saboda biyan bukata. Idan bukata bata biya ba su fice su koma wata, ko kuma su zauna a ciki su mata kafar ungulu. Sai dai farfesan ya ce ba yanzu aka fara hakan ba, domin a cewarsa an yi a jamhuriya ta ɗaya da ta biyu, amma lamarin ya fi kamari a jamhuriya ta hudu. Misali, manyan jam'iyyu sino PDP da APP da PDP ta samu mulki, sai ta janye wasu jigajigan APP ta ba su ministoci, daga baya kuma suka narke a PDP. Da sauraron mu, waɗannan su ne wato bayanai daga masana da kuma wato mafita da ake tunanin ya rage wa jam'iyyun hamayya a Najeriya. Me za ku ce dangane da wannan batu?